Wato jama'a, kasar Algeria tana cikin masifa saboda kasar Amurka ta sanyo ta a gaba. Wato kasar Amurka ta zauna ta auna ta gano cewa ba za ta iya yin nasara akan kasar Iran. Shi yasa take neman alternative, take neman mafaka. Ta zauna ta duba wace kasa ce ya kamata ce ta kai mafarmaki, sai ta gano cewa Algeria ce. Shi yasa yau kasar Amurka, musamman daga bakin shugaban kasar Amurka Donald Trump, yabba wa'adi ga kasar Algeria na wata 18 cewa ta cire bakinta daga wani yankin da ake kira Tidufan, wanda wannan yaki ya jima karkashin kasar abin ga Algeria yake. Sannan kuma wannan yankin kasashe biyu da suke yaki akan shi, kasar Algeria da kuma kasar Morocco. Amma me yasa wannan barazanar bata shafi kasar Morocco ba? Jama'a, ina gaya muku, kasar Isra'ila ba ta so ta bude idanunta ta ga kasar Algeria. Saboda me? Saboda kasar Algeria tana goyon bayan kasar Palestine. Ita ma ce kasa ta farko cikin kasashen musulmai wanda ta fito tace tana goyon bayan Palestine, a daina kashe al'ummar kasar Palestine. To duk wanda ya ce muku kasar Isra'ila ce ta turo shugaban kasar Amurka na yazo yayi barazana ga kasar Algeria, ba za a iya ce a'a ba. Amma kuma ita kasar Morocco tana goyon bayan duk wata ta'asar da kashe-kashen da kasar Isra'ila take yi ma kasashen Larabawa. Shi yasa wannan barazana bata shafi kasar Morocco ba. Amma bari in ga muku wani abu daya. Kun ga abin da ya faru da Libya, wanda shine ya kawo mu da tashin hankali a cikin kasashen mu na Sahel. Wallahi idan ya faru da kasar Algeria, to ina mai tabbatar muku da cewa Afirka rankatakaf ta gama aiki. Saboda duk Afirka kasashen mu rankatakaf ta'addanci sai ya addabe mu. Shi yasa kowane lokaci waɗannan kasashen na Turawa suke duba wata kasa ce ya kamata su kai mafarmaki, wanda wannan kasar idan ta tarwatse to kasashen da suke kusa da ita duka ba za su samu kwanciyar hankali ba. Ku duba Libya fa, Libya duka mutanen ta al'umma na mutum nawa ne? Mutum miliyan nawa ne? Da aka tarwatsa ta, me muke fama da shi yau? Har yau muna fama da ta'addanci. To ina ga a tarwatsa kasar Algeria mai mutane wajen kimanin miliyan mutum nawa? To wallahi wannan ya kamata al'ummar kasar Afirka duk su tsaya tsayin daka domin su kare kasar Algeria. Duk abin da ya shafi kasar Algeria to ya shafe mu. Idan Algeria ta tarwatse, to na rantsa da Allah za mu yi fama da wani ta'addanci wanda yafi wanda muke ciki a yanzu. Allah ya tarwatsa kasar America. Ku ga mu ranka kuma section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar kungiyar AES gaba daya, wato albishirinku, shugaban kasar Rasha wato Vladimir Putin yayi jawabin cewa zai turo soja 4,000 zuwa kasar Mali. Idan na ce Mali, ina magana akan kungiyar mu ta AES, wato Mali, Burkina, Niger kenan. Saboda ya ce ya zamna ya auna ya ga cewa waɗannan turawan suna so ne su kore shi daga cikin kasashen mu na kungiyar AES. Shi kuma yace wannan ba zai taɓa yiwa ba, sai dai ya ƙara ƙarfin soja a cikin kungiyar mu ta AES, kamar yadda labarai suka zo muna. La Russie fait preuve d'une sincérité totale et se tient prêt à déployer 4 000 soldats professionnels ainsi qu'un armement conséquent pour soutenir le gouvernement malien et faire barrage aux tentatives de déstabilisation de l'impérialisme français. Moscou a parfaitement compris le double jeu des impérialistes, dont l'objet réel était d'affaiblir la Russie en Afrique à travers le Mali. Face à cette barbarie, la Russie n'abandonnera pas le pays. Elle y intensifie au contraire sa présence militaire et consolide ses opérations sur le terrain. Wato kasar Rasha ta gano cewa waɗannan turawan wani makirci ne suke nan suna yi ma kasar Rasha domin su kori kasar Rasha daga cikin kasashen mu na kungiyar AES. Saboda idan sun kori kasar Rasha, kenan za su dawo su ci gaba da iskancin su kamar yadda suka saba ta hanyar waɗannan 'yan iska, wato 'yan ta'adda kenan. Ta yadda za su dawo kuma su ɗora 'yan faran fulla waɗanda za su juya kamar yadda suke so. To Rasha ta gano wannan salon nasu, tace za ta ƙara ƙarfafa alakar sojojinta a cikin ƙasashenmu na ƙungiyar AES. Saboda Rasha da kanta ta sani, a duk lokacin da suka yi nasarar kore ƙasar Rasha a cikin ƙasashenmu na ƙungiyar AES,
waɗannan turawa idan sun dawo cikin waɗannan kasashen namu ne za su ɗauki arziki, wato uranium da shine ake kirkira makamman nukiliya da menene, akwai kayan arziki da yawa waɗanda su ne ake sarrafa makamai. Kenan turawa za su dawo kuma su ɗauke waɗannan kayan domin su koma su taimaka ƙasar Ukraine a ci gaba da yakar ƙasar Rasha. Saboda haka ƙasar Rasha ta gano wannan salon, ta ce ita kuma ba za ta bari ba, sai dai ta ƙara ƙarfafa ƙarfin soja a cikin ƙasashenmu na ƙungiyar IS. Saboda haka wannan babban nasara ce ga ƙasashenmu na ƙungiyar IS da kuma al'ummar ƙungiyar IS gaba ɗaya. Wannan wani labarin ku yaɗa muna shi a ko'ina, ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace.